Masu sauraro Assalamu alaikum. Kuna kasancewa da Amana TV don ci gaban al'umma. Ku mana subscribe da like don sanar da ku shirye-shiryen da sauran mun daura. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari mai barin gado ya nemi afuwar 'yan Najeriya. Shugaban da kansa ya ce, ina neman afuwar 'yan Najeriya kan wahalhalu da suka sha da sabon tsare-tsare da suka haifar. Shugaban Muhammadu Buhari mai barin gado ya nemi afuwar al'ummar kasar game da wasu manufofin gwamnatinsa waɗanda ya ce ya san sun haifar da damuwa tsakanin al'umma. A lokacin da yake bayani kan tattalin arziki, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa ya zamanto wajibi mu jure wa wahalhalun da aka sha saboda irin matakan da aka ɗauka domin ganin cewa bai durkushe ba. Lokacin da tattalin arzikin duniya ya shiga mummunan hali, ya kara da cewa a ƙoƙarin inganta tattalin arziki mun ɗauki matakai masu matuƙar wahala wanda yawancinsu suka samar da sakamako mai kyau a yanzu. Wasu daga cikin matakan sun haifar da wahalhalu kuma ina mai neman afuwar al'ummar ƙasa game da haka. Sai dai mun ɗauki matakan ne domin amfanar da ƙasa. Tun al'umma suka sha wallafa ra'ayoyi kan wannan kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wasu na ganin cewa daman shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya san wahalhalun da mutane suke ciki. Wannan kalaman da Buhari ya tabbatar da cewa ya san halin da ƙasar take ciki.